Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To kamar yadda muka ce za mu maka bidiyo akan yadda zaka ɓoye subscribers ɗinka a daina ganin ta. Misali yanzu mutum ne ya YouTube ɗinka ya hau kan channel ɗinka yana ganin adadin subscribers ɗinka nawa ne. Kamar yadda kuke gani a nan muna da subscribers 14. Mutum kuma kai kuma baka so a dinga ganin wannan subscribers ɗinka, kana so ka ɓoye. To abinda zaka fara yi, zaka danna akan Play Store sai ka je ka dauko browser Chrome ko Firefox. Duk browser da kake amfani da ita zaka iya rubuta anan. Idan baka da Chrome sai ka je Play Store ka je ka dauko Chrome. Kamar da kuke gani wannan browser ita ce Chrome, kusan kowa ya santa. Sai ka je Play Store ka dauko ta Google Chrome. To mutun da mun riga muna da ita, kawai bude ta zami. Kamar da kuke gani ga ta a daidai nan wajen, to sai mu danna akai. Bayan mun danna akan sai mu je wajen search mu sa youtube.com. kamar da kuke gani in muka rubuta kamar haka youtube.com sai mu danna search. Bayan mun danna search sai mu danna akan nan wannan wajen inda kamar yadda kuke gani sai mu danna a nan wajen, gashi a nan wajen wannan kibiyar. Idan bata nuna ma kibiya ba za ta iya nuna maka wasu yan dugo-dugo guda uku, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai ta buɗo maka waje kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce desktop site, gashi a nan sai ka danna. Kamar da kuke gani da zarar ka danna YouTube ɗinka zai koma kamar kwamfuta, za ka iya amfani da shi a yadda kake so. To kamar da kuke gani gashi nan yana buɗe mana. Da zarar ya gama bude maka sai ka yi zooming in. Bayan ka yi zooming sai ka danna akan nan wajen tambarin kan channel ɗinka, sai ka danna akai. Bayan ka danna ya zo maka waje kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce your channel. Bayan ka danna channel ɗinka ta bude kamar haka, kamar yadda kuke gani yanzu channel ta bude mana kamar haka. Sai mu danna akan nan inda aka ce customizing channel. Ba nan za mu danna ba, sai mu danna akan tambarin channel ɗinmu, gashi a nan shi za mu danna. Bayan ka danna ya bude ma waje kamar haka, sai ka danna akan YouTube Studio. Gashi nan tana budewa. Bayan ta bude ma kamar haka, kamar yadda kuke gani ga YouTube Studio ta bude, sai ka yi zooming. Kamar yadda kuke gani gashi nan muna yin zooming. A can ƙasa ga wani waje nan da aka ce setting, gashi a nan. Kamar yadda kuke gani ga wani waje nan da aka rubuta setting, sai ka danna akai. Bayan ka danna ya bude ma kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce channel, gashi nan na biyun nan, to sai ka danna akai. Bayan ya danna ya bude ma kamar haka, sai ka danna akan nan inda aka ce advanced setting. Bayan ka danna kai, kamar da kuke gani gashi ya bude mana waje kamar haka. To yadda za ka yi domin rufe ganin subscribers ɗinka, mutane su daina ganin subscribers ɗinka, to sai ka janyo ƙasa. Ga wani waje nan da aka rubuta display the number of people subscribers. To sai ka, kamar yadda kuke gani, idan kuka kula sosai za ku ga wajen cewar akwai wata yar gut a wajen, gashi anan an cike shi. To yadda za ka yi sai ka kashe shi. Bayan ka cire gut din, to yanzu babu wanda ya isa ya daga subscribers ɗinka da zarar ka danna save. Ga wani waje nan da aka ce save, gashi anan, to sai ka danna akai. Bayan ka danna kamar yadda kuke gani yanzu mun rufe ganin subscribers ɗinmu. Ko da za mu koma kan YouTube ɗinmu mu refreshing ɗinsa, da zarar mun yi refresh in muka ce your channel, ba za ku ga subscribers ɗinmu ba. A da ana ganin subscribers ɗinmu guda 14, amma yanzu mun rufe ne, ba za a ga subscribers ɗinmu ba. To wannan shine darasi akan yadda za ka rufe ganin subscribers ɗinka a YouTube. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙon ka danna masa like. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin mai suna Ishak Tech, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun saki. Mun gode. Hey there.
subscribe to my channel. And also press this bell icon.